wani al'amari mai fitar ayo nazariya wanga al'amari mai kama da almara. Zancen zuciya ne wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, raye musabbabi so ne, sabbabi so ne, hangen zuciya ikon rabu ne, azal kanmu ne, gudun zuciya ta ne. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari ikon rabu ne, bai san zuciya ba, ƙaunar zuciya al'amari ya faru. Mai lafiya da musaki hadin rabu ne, ikon rabu ne. Malama Labila, wannan bidiyo recording din da kika doka tabbas zai taimaka mana wajen fara da Alhaji a gaban kotu. Dama ni ma na san cewa ban da wata hujja da zan sa a kama Alhaji Ladan ne. Shi yasa a lokacin da muke wannan maganar da shi na saka wayata a recording. Amma me yasa kika karatun farko ba? Mu yan sanda za mu kamo cikin sauki ba tare da kin sha wahala ba. Ke ma yanzu akwai laifi a kanki domin doka kika doka a hannunki. I'm sorry sir, ni ma na san cewa kama irin su Alhaji Ladan ba tare da wata kwakwaran hujja ba. Akwai aiki ne. Shi yasa ne dabarar sa su dinga kiran a waya suna cewa su masu laifi ne. Abin da kika ce yana kan hanya domin ba tun da za mu kawo mutum ba tare da sojoji ba. Amma duk da kin ɗauki doka a hannunki, ne zan taimaka miki kifiri. Amma sai kin bani koda kaɗan daga cikin labarinki. To, officer, zan baka labari na duk da cewa a duk lokacin da na tuna abin nakan ji ƙunar rai a cikin zuciyata. To, ni kuma gashi yanzu na son ji labarin ya zai kenan. To, ni dai sunana Nabila M. Sambo. Daga cikin ranakun da ba zan manta da su ba. Ikon rabu ne, mai lafiya da musaki. Nabila, wani irin bacci kike yi haka? Hanzu baki tashi ba? Momi na ganki a cikin shiri. Tafiya za mu yi da babanki, za mu je Kaduna da ni da babanki. Shi ne ce bari in tashe ki in gaya miki. To Momi bari in tashi in yi wanka mu tafi. A'a, ke ba kin san babanki ba yadda zai tsaya gida ki aiki wanka ki shirya mu fita ba. Yanzu Momi ba za ku tafi tare da ni ba? Yau za mu dawo ba jima ma za mu yi. To Momi Allah ya tsare min ku sai kun dawo. Ji a fresh da Allah ke fitar da su ki gyara ki haɗa fefeso. Kin san muna azumi yau. Allah ya tsare min ku sai kun dawo. Wani al'amari mai fitar ayo nazariya wanga al'amari mai kama da almara. Haya zancen zuciya ne wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, raye musabbabi so ne, sabbabi so ne, hangen zuciya ikon rabu ne, azal kanmu ne, gudun zuciya ta ne. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari. Assalamu alaikum. Ni ce Halima. Na gane mai lambar nan. Ai lambar dadin mu ne. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ayya haɗin rabu ne mai shi da marashi, mai lafiya da musaki haɗin rabu ne, ikon rabu ne. Nabila? Antina. To, kin ga dai Allah ya haɗa zama, ko ba haka ba? Tunda Umma da Abba Allah ya ɗauki ransu, muna tare da ke, ko ba haka ba? So nike ki dinga haƙuri da ni ma in yi haƙuri da ke. Antina kenan. Kake samu damuwa, insha Allah za ki same ni mai matuƙar biyayya a gare ki. Yawwa 'yan mata na. Antina. Ina godiya ranke daɗi. Sannan ina son na ƙara gaya miki cewa yadda kike treating ɗin fans ɗina ba na jin daɗi domin hakan zai iya taɓa aiki na. So kake in zuba ido ina kallo a yi min ƙwacen ka? Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Ni ban ce ki zuba min ido ba. Amma hakan yana nuna cewa kamar har yanzu baki samu natsuwa a zuciyarki da irin soyayyar da nake miki ba. Wallahi ki kwantar da hankalinki Maryama. Zuciya ta bugu huruɗu take yi idan kana furta kalmar rabuwa a tsakaninmu. Saboda haka wannan kalmar rabuwa babu ita. To shikenan naji my love. Gaskiya ya dace ne ma wannan telan naki godiya saboda yadda ya tsara ki ya fitar da ki haka. Sannan ina ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya zana ki ya halicce ki da kyakkyawar halitta kuma ya zaba min ki a matsayin masoyiya. Shikenan to zan tafi amma fa zan bar ki ne ba dan na gaji da ganin fuskar ki ba, kawai dan zan tilasta ma kaina ne. Ni gaskiya ba na so ka tafi. Hakuri zaki, wallahi Allah ne ma ba so nake ba. Zan tilasta ma kaina ne kawai na tafi dan hakan ya kamata. Amma ki hakuri idan na koma zami waya. To shikenan siyasa. Bye bye. Bye. Salamu alaikum. Nabila? Wai dama ke ce? Wai ke ce amma duk irin fasin ɗin hoton da kike dama a haka kike? Kai, ina, gaskiya ba da ni ba. Kada kasancewa ta gurguwa ya sa ka kasa cika alƙawarkan da ka ɗauka a tsakaninmu. Kawai dai ki samu wani kaman daidai da ke haka ku haɗe da shi, amma ni gaskiya ba zan iya wannan abin ba. To ba damuwa, tun da haka ka ce, ni zan bi ka da Allah ya ba da sa'a. Nabila? Nabila? Me ya faru, shi ma ya gudu? Kin ga to ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zai kawo miki mafi alkhairi, kin ji? Ya isa dan Allah ya isa, ba ƴan mata na dan yi min dariya wani magana. A kin ga ya isa fa. Ya isa dan Allah. Ki kwantar da hankalinki, Allah zai kawo miki mafi alkhairi, kin ji? Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin mai suna rabe-raben su kamar kullum. Ni Fatima Abubakar tare da abokin aiki na Kamal Ahmad Turaki. Oh, Malam Kamal ga wani ya shigo da zafi-zafinsa. Bari mu amsa. Gaskiya ne. Hello, salamu alaikum. Da wa nake tare? Ahmad Tije ne daga Maidile, ina muku fatan alkhairi ma'aikatan wannan gidan talabijin mai albarka musamman Kamal Ahmad Turaki. Muna godiya sosai. Me kake son ka ce? Ina son ƙarin bayani akan abin da yake bambanta son da mahaifiya take wa mutum da son da matarsa ko budurwarsa take masa. Dan na ga duk sunansu su. So, Malam Kamal ka ji tambaya. Gaskiya ne wannan kuma na ji daɗin wannan tambayar tasa. To haka ne, dukansu sunansu so amma suna da matuƙar bambanci. Saboda zan ba ku labari a takaice, yanzu a misali, shi son uwa so ne wanda aka fi saninsa da jin kai. Sannan
Bambanci na biyu shine duk inda uwa take tana son ɗanta sannan kuma tana sha'awar ta ga ɗanta ya zama wani abu a rayuwa. Mataki na gaba kuma shine ta ga ɗanta a ce yau yayi aure shi ma ya hayayyafa. Ita ko mata tashin hankalinta shine yau ta ji an ce mijinta ya kai wani matsayi kuma zai ƙara aure. Wannan shine abin da ya fi ɗaga musu hankali. To Malam Ahmad ka ji amsar tambayar da kai. Hello, salamu alaikum. Da wa nake tare? Sunana Sadiya Haruna daga Kabuga. To Malama Sadiya muna sauraron ki. No, ni ba tambaya ce da ni. Shawara yadda masoya za su samu zaman lafiya nake so Kamal ya bamu. To Malam Kamal ka ji ta kuma wannan ne kamar. To shawara a nan shi duk tarayyar da aka yi sa babu son rai a ciki, ma'ana ba yi wa juna ƙarya don a faranta wa juna rai ba, to tabbas za a samu zaman lafiya a cikin wannan soyayya. Sannan abu na biyu shine mutane su rika la'akari da cewa abin da baki ya furta ba shine abin da yake cikin zuciya ba, abin da gabbai suka yi amfani da shi, ma'ana abin da ka gani a zahirance da shi za ka yi amfani. Matukar aka rayu cikin wannan to insha Allah za a samu soyayya ingantacciya a tsakani. Wannan shine. To Malama Sadiya kin ji amsar da Malam Kamal ya baki. Okay, na gode Malam Kamal, ku tashi lafiya. Gaskiya ga yana in je program ya kan soyayya. Gaskiya sai an ban masa gaskiya. Gaskiya ni program ɗin ka gaskiya baya wuce. Kai ka bari kawai. Kada ka samu ruwa. Allah ya kai. Ka iya program. To jama'a nan muka ka karshen shirin mai suna rabe-raben so. Ni mai gabatarwa Fatima Abubakar tare da abokin aiki na Kamal Ahmad Turaki. Assalamu alaikum. Mu tashi lafiya. Mai lafiya da musaki hadin rauniya. Haya zancen zuciya ne, wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, ai musabbabi so ne, sabbabi so ne, hangen zuciya, ikon rabu ne azalin. Wannan murmushin da kake na mene fa? Wato samun budurwa irin ta a wannan lokacin abu ne wanda yake da matukar wahala sai mai sa'a. Ni ce ne babbar sa'ar na same ka matsayin masoyi, domin soyayya kana ɗebe min kewa, shi yasa na ɗauki ɗamarar yaƙi da duk wacce ta ce za ta yi soyayya da kai, domin ka san kai ne masoyina na dindindin. Kasancewarki kin fi kowace budurwa a cikin zuciya da ruhina, shi yasa na zaɓe ki kuma na mallaka miki cewa ke ce sarauniyarsu wanda take shayar da ni farin ciki. Irin wannan yabo da nake sha a gurinka shine yake sa soyayya ka take ƙara ruruwa a cikin zuciyata, shi yasa nake bala'in kishinka. Ni dai Allah ya ban mu tare dindindin. Amin, koramar da ke shayar da zuciyata farin ciki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ku ya kuri mun kuna fira mun katse muku. Dama mun zo wuce ne wannan rigimanniyar ta kace wace sai mun zo an gaisa kuma an yi selfie. Ba matsala insha Allah. Muke tashi. Ina dan fara ɗaukar mu. Da Allah ki haƙuri da abin da kai kin ji? A to ai tunda ba gurin ta muka zo ba gunka muka zo, da kai ka wulakanta mu shine abin zai dame mu, ba damuwa. Gaskiya ne, nagode sosai. Yawa, mu ma mun gode. Azalkan mu ne gudun zuciyata. Wani al'amari zai faru, wani al'amari. Kudan abokina, na san kana cikin damuwa. Ta rayuwa dole sai mutum ya haƙuri da wanda Allah ya haɗa shi zama da shi. Haka zalika shi kuma sai an yi haƙuri da shi.
musamman a cikin soyayya. Domin rayuwa ake son ginawa wacce ake sa ran za ta kai har ƙarshen rayuwa. Don haka ni ina ganin bai kamata wasu daga waje su zo shiga tsakaninka da wannan yarinyar kamar Maryam ba. San bai kamata ka sa almakashi ka datse igiyar soyayya da kuka gino tun a shekarun baya ba. Haba Salma. Yanzu kawai kana tunanin saboda soyayya sai hakan ya sa na rasa hanyar abinci na. Ba daidai bane ba. Wace irin soyayya ce wannan? Karka damu Kamal. Ka daina damun kanka. Kawai ni ina ganin samun Maryam za ka yi. Ka fahimtar da ita muhimmancin fans ɗinka. Idan kai mata haka na tabbatar za ta fahimce ka. Sau nawa zan fahimtar da ita wannan al'amari? Ni a tunanina mutane su ne suka kai ni matsayin da nake yanzu. To me yasa dan ta shigo rayuwata tana tunanin cewa ba zan nuna wa masoyana muhimmanci ba? Na farko shi dan adam daraja ne da shi. Sannan yau idan babu masoyan nan banza ne ni ba kowa bane ni. Amma yarinyar nan ta kasa fahimtar haka. Wannan wani irin abu ne? Haba. So, normal ni ina ganin wannan duk ba wani abu bane mai wahala. Gaskiya dai a mutunce fa mutunta mutum dan adam yana da matukar muhimmanci. So don haka ni ina ganin wulakanta dan adam kauyanci ne. So don haka kawai ka same ta kai mata bayani kada ka bata damar da za ta ci wadda za ka ci fuskar wani. Yana da kyau ku samu Maryam ku ƙara jajjada mata cewa wannan abin da take yi ba daidai bane. Kuma ni ina son ta. Wallahi Allah babu macen da nake so sama da Maryam. Amma ta kasa fahimtar haka. Ya zan mata? To Allah ya sa dai ku fahimci juna domin yana da matukar muhimmanci a cikin rayuwa. To amin dan san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina matukar son Maryam amma ka gane cewa damuwar ce ta yawa. Ta matsa to ya zan yi? Ayya haɗin rabu ne mai shi da marashi mai lafiya da musaki haɗin rabu ne. To na yi magana kuma kin ci gaba da danne-dannen waya. Ke in ana miki magana hankalinki yana kan magana ko kuma yana kan waya ki dai? Ki san fa Instagram ne ina ɗan duba abubuwa ne. Au ya fi magana ta muhimmanci? Wa alaikum salam. Umma ba a magana. San da zuwa. Yawa ya kike? Amma ta adan gari. Yawa yanzu muka gama waya da Maryam ta ce min tana hanya. So na ɗauka ma tare kuke. A'a, wallahi ba tare muke ba. Da Allah zan ma shiga ciki yanzu idan ta zurki ce mata ba na. Kamar yaya? Maryam ɗin kuma kake gudu yau? Ai, umma abinda Maryam ɗin nan take min ba na jin daɗi ne wallahi. Ya za a yi ai sai haƙuri. Ai inda aka ce an haɗa harka da mata sai an yi haƙuri dole. Yayi kenan. Ta yi haƙuri ita kanta Maryam ɗin idan ta zo zan yi mata magana. San masu sunan ne su haka suke. Zan shiga. Idan Maryam ɗin ta ƙaraso, ki gaya mata ta same ni ina son magana da ita. Wani al'amari zai faru, wani al'amari ya faru, wani al'amari kama da almara. Haya zancen zuciya ne, wanga hangen zuciya ne, raunin zuciya ne, ai musabbabi so ne. Sabbabi so ne hangen zuciya ikon rabu ne azal kanmu ne gudun zuciya ta ne wani al'amari zai faru wani al'amari ya faru wani al'amari ikon rabu ne ba san zuciya ba ƙaunar zuciya ba wani al'amari ya faru wani al'amari zai faru ayya haɗin rabu ne mai shi da marashi
mai lafiya da musaki halin rabu ne ikon rabu ne